Wallahi ni gani na kai kamar ko kayan masters, kayan mastoci, ko kayan digiri, ka digirgire, ko kayan mina aka cewa ka gama. Wallahi in dai babu kuɗi cikin account ɗinka, you are not digrified. You are not mastified. So dole in kana da abubuwan nan ka tabbata a juhun ku daidai yake to wallahi ko run English ka taho kai run English run cewa za a yi ai ba ku jiya ba ne wrong yace ba run ba. Na haka if you don't have kuɗi in your account ware kawai saboda wallahi duk abin da kai ba daidai na ba. But if you have this one, olowo, money, kudi, hey, ego, ko me kai salutin ɗinka za a kama ai daidai yayi baka dai jiya bana wallahi tallahi daidai yayi na rantsa Allah ina yin gayan nan na rantsa Allah ina yin yariyan nan. Kana da kuɗi ko kina da kuɗi kenan. The moment you don't have all this one, cover your face and go and sleep. Ya miki alkawari ne ko ya rada miki a kunna cewar daga ke ba ƙari? Ganga? Namijin da sabis ɗin waya ya fi shi garanti? Network ya fi shi garanti? Namiji hankaka, gaban safari bayan sabaki. Kina zaune zaki ji ana ayyiriri wanne ne ɗakin? Maza maza ki san abin ne. Lalle ku aiko za a yi danja wallahi. Wani irin danja? Yanzu dai ke nake tsawo da kyauna na dare yan mata kyawun su fata da ke nake daga ninki zuciya na ta bari hanta na ta bugawa
kai sama sakwala dani ke daga ni sai ki to kai Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sama wane rabo da rigar saki idan ka ji wani baban zaba in ba a sha dare ba a sha rana ni ne Sunusi alo ye to kai sama sakwala dani ke Likey. Kalla ka kalla ka kara kallo na dubi kalatan da ke nake tsawo da ke wuna na dare yan mata kyawun su fata da ke nake daga nin gizo zaton ka yayi min karko na amsa maka wannan shine karan farko da zan bayyana maka ko za ta zama kalmar karshe sai na furta maka kai zama cikin daɗi soyayya zan maka da lalama zan nuna maka ƙauna na yi karo da wani a masoya. Duniya ba tabbas, ɗan adam ba amana. Duniya ba amana, ɗan adam ba tabbas. Rayuwa ba dole, ka gani ba tilas. Kura ba ta san ba ba hude sai rai da ya fita mata babbar kura. Na daraja ka kamar uba, dan ka zama jagaba. Na rike so ba na fada da kowa na wuce fargaba. Na yarda na tsaya a baya kai kuma sai ka shige gaba. Wanda ya so ka dole na so shafin ba zan bar shi ba. Na rikice na kusa ka zama angola. Inda rai da na wata rana, bai bona na. ye to kai sama sakwala dani ke daga ni sai ki to kai Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sama wane rabo da rigar saki idan ka ji wani baban zaba in ba a sha dare ba a sha rana